الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام على أشرف المرسلين والأنبياء أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكنا تare da abokinku almajirinku ABDOUL baba fadar yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai saurare lafiya. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Jalali Allahu kai ne dai zan sawa a farkon kasida ta, a kullum kai zan sawa. Ka bani basira Allah in tayi ina rerawa ga Muhammadu wanda shine dai abin yabawa. Allah yo salatinka gun shugaba abun nema, Mustapha kairil wara kai ne dai abun nema. Asa alaye da sahabbai na wanda nike nema, duk bege idan na yoni yardar ka nike nema. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Mustapha begenka ne dai bazan daina ba, ka amsa mun begena shi nike so shugaba. Da wanda na rera da wanda ma ban rera ba, laifi na a yafe shi rasulallah ina tuba. Begenka ya shiga can cikin raina ne ni, da ina da ɗatuba don Allah ka dube ni. Kai ne ni ke ƙauna ba wanda zan so ni, manzo Habibullah don Allah kula da ni. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Uwa da sauran jama'a suna ta kyamata, gashi kuma cuta ta sakata yi mun kanta. Shi ne mai arziki uban matiyata. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Mujittabati maka ka zo, hawaye na ya daina zuba. Na kare gudu ni dai ban ga me ceto ba, na shiga halaka wayo ban ga masoyi ba. Na hanga ko ina ban ga wanda ya kai ba. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. In ka kini da hawa ne zai so ni, in har ka so ni Mustapha kowa ya kini. Kai ne ni nake so ban san ma ka guje ni, in har ka guje ni wa zai maso gare ni. Masoyinka ne Mahamudu mai san begenka, babu inda zani je ni fa sai dai gunka. Duk masoyi mai so tsakani da Allah bai iya kyale ka, da an ce ina gwani na kai ne dai zan nuna. Yaushe ne zakazo in ganka rasulu, wallahi na tuba. Mahamudu gun haƙuri ai sam ma ba irinsa, mahaifar raƙumi aka sanya masa. Amma duk da hakan bai dago ba kansa, Fatuma ita kaɗai ce ta cire masa.
Hamida na tambaya mi kayyo Rasulallah, ya ce ba komai kiransu ne ke zuwa ga Allah, dan su bar gumke su kauce ma azabar Allah. Ahmadu babu kamar shi, ni na faɗa har ga Allah. Yaushe ne zaka zo in ganka Rasu, wallahi na tuwa. Manzo Rasulallah zunubai na sun min kanta, Allah ya fi mini alfarmar Rasul sha bauta. Rashin ganin shi da nuna ne sun yi kananta, Allah ina tuba nuna min manzo ababinta. Labaika Rasulallah, labaika sirrillah, labaika kanzullah, labaika saifullah, labaika hizbullah, labaika abdallah. Kai ne abun sona wallahi ya Rasulallah. Yaushe ne zaka zo in ganka Rasu, wallahi na tuwa. Manzo kai ne nike so, kai ne ni nike nema, bayan kai banda kowa banda gun nema. Ya banka ni dai kullum wallahi ne ina nema, in ta yin yabo da zuciya ɗaya Allah ina nema. Allah in ka min wannan na gode ka ƙara min, in ta bege ba tsarkake ya ciki amsa min. Allah ina roƙo turo manzo ya ce min, duk kasiduna ai suna nan dai a guna. Yaushe ne zaka zo in ganka Rasu, wallahi na tuwa. Nan ne zan dakata, ni ne Abdul Jalil, burina ne ya banka ya zama ƙarshen ajali. A faɗar ka bangajiya sai makuzari kamil, Allah haɗa mu a aljanna can mu sha shagali. Allah ƙaro salati gun shugaba abun bege, Mustapha kairil wara, kai ne da abun bege. Asa alaye da sahabai na wanda nike bege, duk bege idan na yoni yardar ka nike nema. Yaushe ne zaka zo in ganka Rasu, wallahi na tuwa. Allah ya kai Madina, Allah ya ƙara mana san dukkan ahalin gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin.